ku danna alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da za a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan sabon darasi. A yau za mu nuna muku wani application mai abin mamaki, yadda za ka yi amfani da wannan application ɗin domin lissafi, ma'ana mathematics. Wannan zai taimaka maka wajen nemo wani lissafi da ya ma wahalar bincikowa, ko kuma ka kasa gano amsar. To da wannan application ɗin insha Allahu kana shiga cikin shi za ka nemo amsar da kake nema. Wannan application ɗin yanzu bara mu je mu nuna muku yadda za ka yi ka ɗauko wannan application ɗin. Da fari za ka tafi Play Store. Da zarar ka je Play Store za ka yi searching ɗin Maths Scanner. Ga shi nan a farko za ka ga a icon ɗin application ɗin akwai 2 times 2 is equal to 4. Daga ƙasa akwai alamar tarawa, akwai alamar ɗebewa, akwai alamar raba, akwai alamar sub. Za ka shiga. Da zarar ka yi installing ɗin shi za ka buɗe shi. Za ka jira ya buɗe. Da yake application ɗin dai ba na kuɗi ba ne ba, za su dinga ɗauro ma talla. Za ka katse wannan tallan. Za ka ɗan jira. Ga shi nan ga wata alamar start nan daga ƙasan wanda za ka danna. Ga shi nan za ka ga ya buɗe kyamara. In kana waje mai duhu ne kamar yanzu nan inda nake, za ka kunna fitilar wayarka. Shi nan fitilar ta buɗe kamar haka. Zan ɗauki wannan rubutun da na yi. Za ka danna nan. Za ka jira ya gama checking ɗin rubutun da ya ɗauka. Ga shi nan za ka danna alamar solve ɗin nan. Ga shi nan ya nuna ma duk yadda aka nemo amsar. Nan kuma ga amsar nan a ƙarshe dai 10 ce. Insha Allahu da wannan application ɗin, ko da ma dai a sa misali wayarka kyamarar ta ba ta dai da kyau sosai, to ga nan calculator. Ga shi nan komai na maths akwai shi cikin wannan. Ga shi 2 plus 2 bara mi kamar wancan 10 plus 2 minus 2 divide by 2 times 2 sai kai equal. Ga shi dai ya ba mu dai 10, amma nan bai nuna mana yadda aka nemo wannan amsar ba. Amma a wannan na kyamarar zai nuna maka yadda za ka yi ka nemo amsar.